man. Sai ta je bankon niyya ta rasu nan za ta shiga raga. Ai na san baka ƙarya. Na sani ai. Me kake haka ne? Me kake yi ne wai? Kai ne. Kifi nake kamawa. Kai, ya mun gaskiya. Na ga wasu shanaye da wani rako masu biyo tana. Ko dai a bayan nan suka buya kake so kama. What? Allah mu tafi da wannan mawukaci ne. Ai kai kai fisha ka. Kai ina zuwa. Wannan gaya ma kaman ya faɗi gaskiya. Kai baka sani ba to mu a garin mu. Ina irin bishiyar kukan nan. A cikin ake kama kifaye. What? Subscribe kana na ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.